Assalamu alaikum. Bari mu koyi yanda ake installing ɗin package ko kuma application a Python. Kai ne kake so ka yi amfani da wani abu da ka gani a internet kuma Python program ne, to ta yaya za ka yi installing ɗin shi? Da farko dai bari mu shiga command prompt ma tukunna. Sai ka rubuta cmd, za ka gan shi Anaconda prompt ƙarami, ka gani? In ka danna zai buɗe maka. Ko kuma za ka iya komawa ka je desktop, za ka iya komawa ka je desktop ka je Anaconda navigator, wanda idan ko kuma in baya desktop ɗinka kawai sai ka rubuta Anaconda navigator wannan. In ka danna shi zai buɗo maka wannan. To idan ya buɗo maka farko dama za ka ga nan. So idan kana so ka yi installing ɗin package za ka iya zuwa environment, ka gane? Sai a nan za ka ga install packages ɗinka, in all kake so, wato duk packages ɗin da suke Anaconda kenan, wanda kake da su da wanda ba ka da su. To sabida haka idan da akwai wani wanda kake so, kamar yanzu ni ina son a misali geoplot, G-E-O-P-L-O-T, ina son geoplot, ashe bai dannu ba, geoplot. In ka sa geoplot in tana da shi za ta kawo ma, in ba ta da shi to ba za ta kawo maka ba. To ina jin G ɗin babba ce, okay, to ba ta da shi. To ƙaddara ina son shapely, S-H-A-P-E-L-Y, shapely, ta plotting ɗin points kenan, sai ka danna nan. In ya kawo arrow ɗin nan mai ƙasa sai ka danna apply. It will take time dai gaskiya, amma sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya maka installing ɗin shapely ɗin. Bari mu jira. Yawwa to, wani lokaci yana da wahalar sha'ani wannan Anaconda navigator ɗin, more especially in ba updated one ba ne. In kana so ka ji daɗinsa sosai sai ka je nan gurin ka yi sign in ko kuma ka yi sign up to Anaconda, wanda idan ka yi sign up sai ka zo shi ne sai su yarda su buɗe maka duk apps ɗin, in ba haka ba wani lokaci zai ta ma. Amma the quickest way da ake yin wato ainihin installing ɗin application ba ta nan ba ne. Yanzu bari nan in yi cancelling ka gani, in yi clear. Ta cmd, in ka rubuta cmd Anaconda prompt ɗin, ka gan shi, in ka danna shi zai buɗe. To idan ya buɗe maka, idan kana so ka ga duk, akwai abu guda biyu, akwai PIP wani tool ne wanda a cikin nan gurin ake amfani da shi a installing ko uninstalling ɗin package. Sannan kuma da akwai asalin Conda ita kanta, Conda wato Anaconda kenan. Idan kana so, tunda already Anaconda ne da kai, kana so ka ga wannan, kana so ka ga duk packages ɗin da kake da su install, sai ka sa Conda list. In ka sa Conda list zai
samo maka duk packages ɗin da kake da su, ka gan su nan, ga su nan su wane ne, su wane ne, su wane ne, ga su nan kala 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 kala. To wanda kake so ka yi installing ko uninstalling, kawai sai ka yi installing ɗinsa ko uninstalling ɗinsa ko kuma upgrading ɗinsa ko ma menene dai. Akwai commands ɗin PIP suna da yawa in ka je online, misali PIP commands, in kai haka za ka je za su koya maka dai ga shi nan kala kala. To ka gani PIP, ka ga kamfanin nan ga shi nan install PIP waye waye. To shi kanshi PIP za ka iya uninstalling ɗinsa, in ka yi uninstalling ɗinsa shi kenan. Nan dai command prompt ne. To yanzu idan ka ce PIP list, in ka ce PIP list shi ma zai maka listing ɗin exactly kamar yadda Conda yake yi. To yanzu ina so in yi installing, in kana so ka yi installing abu za ka yi installing ko da Anaconda ɗin ko da PIP ɗin. Yanzu ina so in yi installing Shapely ɗin da ta ƙi installuwa a can. Bari in ce Conda, bari in fara da Conda. Conda install, in ta yi shi kenan. Install Shapely SHAPELY. In ta yi to shi kenan. In ta gama shi kenan. In kuma ba ta yi ba, kuma sannan fa ta fi sauri ta nan, ta wannan Anaconda navigation ɗin, wallahi mugun ɓacin rai ne ma wani lokaci. Sai ka jira shi over 30 hours amma kawai ka ga ba wani labari. So ta nan ake yin installation gaskiya. Zai ta duk wannan motsi-motsin, idan ya gama duk motsi-motsin da zai yi sai ya maka installing. Ta nan za ka yi upgrading ɗin Python environment ɗinka, ta nan za ka yi duk abin da za ka yi. So it's very important. Idan mun gama wannan, yawwa ka ga ya kawo zai ce maka yes or no, kawai ka danna y ɗin, wato yes kenan ba, zai yi downloading ya downloading, ya gama to alhamdulillah ya yi installing ɗin Shapely ɗin. To ƙaddara yanzu kuma ina so zan installing ɗin wani app. Akwai wani guri da ake cewa PYPL, yawanci applications, ko kai yanzu idan kai application zancen banza ba PayPal ba, Python. Ina jin ban rubuta sunan ba ne sosai, na ɗan manta sunan. Yawwa, ni na san PYPL ne, sai dai kuma yawwa to PYPL a nan duk wani application yake. Ka gani akwai project guda ba iyaka, akwai release kaza kaza. Wannan ongoing project ake magana, wannan kuma release ne, wannan kuma files ɗin da suke nan ne. To duk abin da kake so za ka iya samun shi a nan. A misali, ga ma wasu misalan nan. Yanzu me nake so? Bari in saka Plasma Pi, PLASMAPY. Akwai wani program da sunan shi Plasma Pi, za ka saka shi zai nemo. Ga shi nan, in ka danna a kan shi zai kai ka nan gurin. To wannan ka ga PIP install Plasma Pi, kawai ka kwafi wannan just click on it zai kwafi. Za ka ma iya samun bayanai a kanta. Ko kuma kai ne kake son a misali kai ne kake yin fluid dynamics, kawai sai ka rubuta fluid dynamics. Za ka ga applications ɗin da suke na Python na fluid dynamics. Ka ga wannan ya ce procedures to geophysical study of fluid. Wannan kuma ya ce Python dynamics, pandas wane to. Duk dai za ka ga wato ainihin wato duk application. So kawai abin da kake buƙata shi ne ka je nan gurin ka rubuta abin da ke ranka. Ana rubuta economics, ECONOMICS, economics. In ka rubuta economics ka gani functions and data manipulation for economics. Idan to kai ma da za ka je ka rubuta, wanda ɗan anjima kaɗan za mu je gurin yanzu mu gani, da za ka rubuta program sai ka zo nan sai ka yi register da su, sai ka kai ma kawo program ɗinka ka ajiye, wani ma sai ya zo sai ya downloading. Amma yanzu dai bari in ɗauko Plasma Pi ɗina, PLASMAPY, sabida ita nake son installing, ban yi installing ɗinta ba. Sai ka danna a kanta, kawai sai ka je sai ka yi copy. Idan ka yi copy sai ka zo Anaconda ɗinka run,
sai ka yi Control V, wato pip install plasma pi. Za ka iya yi da Conda, za ka iya yi da pip. Nan gurin abin da nake magana shi ne, za ka iya wannan ka goge shi ka rubuta Conda, duk za ka iya yi. To wani lokaci idan ka yi in ka rubuta pip ya ma installing bai ba, sai ka je ka yi da Conda zai yi. In ka je ka yi da Conda bai ba, zai ka je ka yi da wannan zai yi, da ya sunan shi da pip zai yi. Ƙaddara ma plasma pi ɗin nan wani ne kawai ya gaya min sunanta ban san ta ba, zan iya nemo ta ta nan in ce a misali to Conda search SEARCH plasma pi, zan ce ta nemo min plasma pi, za ta nemo. Ka ga ta ce ita gaskiya ba ta sani ba, sai dai ka duba wasu wuraren. To shi kenan. To bari ka sa kuma pip ta nemo maka, pip search. Gaskiya pip ta fi zuwa ta nemo asalin abin da ake so. Search, sabida ai ka ga Anaconda kamfani ne wanda kuma ka gani ya nemo plasma pi ɗin, already har ya ce akwai shi, sai ka yi, amma kar ka manta fa sai da intanet wannan. Sai ka ce to pip install plasma pi, wannan wulaƙanci. To shi kenan, bari in rubuta kawai pip install. Idan ka riga ka rubuta command kana so ka ƙara rubuta shi, kawai ka ringa danna up ko kuma down zai yi wannan ɗinka, zai ringa kawo maka. So pip install plasma pi, in ka danna zai je zai nemo, zai maka installing. Shi yasa yawanci ma dai an fi aiki da pip saboda ya fi daɗi, as in is easier. Ka gani yanzu zai installing. Ka ga mun yi installation da Conda, to ka gani alhamdulillah ya yi installing. To ta nan ma fa za ka iya rona Python. A misali in kana so ka rona Python sai ka rubuta Python. In ka rubuta Python zai kama Python. Yanda zan yi ronin ɗin na ce import, a misali import plasma pi, ka ga ya yi import. Ban dai iya aiki da plasma pi ba, amma dai a misali zan ce plasma pi dot velocity, velocity, velocity ɗin electron mu gani za ta bayar? A'a, ba ta sani ba. To duk dai normal kenan. In kana so ka fita daga Python sai kai Control Z sai ka fita. So yanzu kuma ƙaddara ka je GitHub, GitHub, ka je GitHub ka ga wani abu kana so ka yi installing ɗinsa. Bari in tuno da wani program, in je GitHub in nemo shi. Bari dai ma mu shiga GitHub ɗin ma kawai. Bari mu shiga GitHub, github.com. Da yake ina da account a nan, bari in gudu in je wani guri in yi searching. Bari in sa IRI 2016, ko kuma bari in saka, akwai wata software da na san ta already, sunanta PyGlow. Sai ka danna search, za ta nemo maka PyGlow nan ma, sabida already ka ga over atmosphere wane ne 2019. Wannan November, wannan October. To bari in je gurin nan October ɗin. To ƙaddara ina son in yi installing ɗin PyGlow ɗin nan. Ga shi nan PyGlow za ka ga kamfani, yawanci duk abin da ka gani a PYPL ɗin nan babu ma wanda ba daga GitHub ya zo ba, gaba ɗayansu daga GitHub suke zuwa. A nan gurin a gefe za ka ga bayanai a kanta, za ka ga ka gani issues na GitHub da waye. So yanzu idan muka koma nan sai ka ga bayanai, ga ma har da example. To yanzu PyGlow nake so in yi installing. Ta ya zan yi installing? To kafin in yi installing